to jama'a Madugu fa ya shigo gari. What? Menene? Me yake faruwa? Oh, kai baka san me yake faruwa ba? Tabdi jan. To baraka ji. Madugu. Ware kuwa Madugu ya bayyana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan haka ba tare da bata lokaci ba dai Madugu ya bayyana kuma ya ce a sanar da kowa gobe zai shigo gari. Ha, Madugu kenan mai sa gaban mazaje ya fadi. Tabdi jan, akwai cakwakiya. Ah, waye anan? Easy sir, sai oga mai gida da kansa Madugu uban tafiya. A'a, to kai kuma waye? Ni ne sarkin area nan gaba ɗaya. Wurin da iska da ka sani a nan ni ne baban sa. Tabdi jan, lalle akwai cakwakiya. A to jama'a kada dai ku manta, wannan sabon shiri ne wanda zai zo da zafi da dimi da guguwa da wuta da kai. Kada dai na ba ku satan amsa ba tare da bata lokaci ba sunan shirin nan Madugu. Lalle kam wannan shirin film din shine Madugu saboda sai da aka tsaya aka natsa aka shirya tsaf domin a washe muku idanunku. Wai tsaya ma kana so kina so kuna so shin kowa yana so ya san waye Madugu? To in dai har kuna so ku san waye Madugu wani cakwakiya ake yi a cikin shirin film mai suna Madugu to ku kalli wannan film din. Dan haka kada ku bari kanku ya kulle ya murfi ni dai nawo bai ko baba a bude yake saboda zan kalla ke ma kai ma kuma kowa ya je kalla. A cikin shirin film mai suna Madugu ana tafiya da zamani lokaci action missions kala kala. Sannan akwai manyan jaruman da ni da kai da ke da kowa ma yake sanya kalla. Shirin film din nan mai suna Madugu akwai cakwakiya. Shirin film din nan mai suna Madugu wato kun gane ayi akwai caskale akwai salo kala kala iri daban-daban a cikin shirin film din nan mai suna Madugu. Madugu dai shiri ne mai dogon zango wanda za a fara haska shi 1 ga watan January sabuwar shekara wato 2023. Za ku kalli shirin film din nan ne kadai a cikin YouTube channel din mai suna Sultan Film Factory. Dan haka idan ba ku subscribe ba to tun wuri ma gwara ku je ku subscribe din YouTube channel din mai suna Sultan Film Factory da ke YouTube channel domin kallon wannan shiri mai suna Madugu saboda za ta fashe. Dan haka kada ku manta sunan shirin film din nan Madugu kalar tarihinsa. Ah sannan kuma muna neman mutane wanda za a sa su a cikin shirin film din nan wanda za a nuno an cire musu hannu an kwakwale musu ido an yanke musu kai. Ah baba Rabi'u ina tunanin za mu saka a cikin shirin film din nan za a nuno an kwakwale ma ido. Eh mana saboda naga kana kokari shi yasa za a saka a cikin shirin za a nuno an kwakwale ma ido. Ni fa ba so nike in saka na a rikici ba. To shikenan jama'a kada dai ku manta sunan shirin film din nan Madugu. Madugu Madugu Madugu. Madugu. Madugu shiri ne mai dogon zango da zai fara zuwa muku a ranar 1 ga watan sabuwar shekara a YouTube channel din mu mai suna Sultan Film Factory.